dan san ki ne da sa daram na riga da na san cewa ni da ke muna nan daram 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 daram. ni san ka ya rage ni yana so ya haukata ni Ye karki damutawa cikin rai ki dan aje ni ashe lokaci yana nan daram alƙawarin muna nan daram sa ranar muna nan daram auren mu ma yana nan daram zama ta kama yana nan daram kana nan a ɓangaren nan daram haɗuwa ta mu nasara ce wabina da kai muna nan daram daram. daram Iya kulawar ki bayirinta shagwaba ta ki bayirinta daram yangar ki bayirinta kwalisar ki bayirinta daram wallahi na yi mata me kyawun da bayirinta ni kunyar kama nake ji daram shan wake nake ji daram da ban san kashi nake ji daram akai magana yana ji daram. Idan ramu ya tsare mu zamana da ke yana nan daram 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 ni muje ne da kai masoyi gida baka taliya ni ma ina son zama da ke gaskiya kin iya jarmiya jarmai halina ka bai wuce juriya wallahi zan iya baby na so mu zama rike gaskiya Allahn ki na biya ni dai na san zama da kai ne daya abin mai kikishiya auren mu saura girsa daurawa mu zamto miji da mata daram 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 ayye mu dan rausaya mu juya daram Allah zan marawar masoya daram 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 daram